kerena mun waye wala kankara miki wonin ba to a shi salim tsakanin shi da Allah ko kai tsakani da Allah ma kerena mun waye ni tsakani inda tsakani na da shi dan nake son ki ko tsakani na da ki Yanzu ina zan samu reza? Ya gudu ya koma ba. Ya koma birni? Tabbas sai na nemo shi. Fada, tana goyon bayanka. Jami'an tsaro. Rake daɗe. Rake daɗe. Mara mashi baya. Duk inda za a shiga, a gano mana reza. Muna yadda muka yadda da aikin muke alfahari da aikin ba kaɗan ba ne a ɗauki rura a je a adana shi a yi mashi abin da aka yi masalin saboda mu samu ƙarin bayani da amma gaskiya ina mamakin inda na san wannan idan har da sa hannun shi a cikin wanda suka ki sannan to ya kamata a nemo sauran ko su wane ne su na taɓa ganin su tare da Reza. Kin tabbata? Sosai. Tare na gan su lokacin da ya tare na hanya. In haka ne ya kamata a nemo Reza. Ina Reza yake? To kin ji abin da ya faru. To yanzu da ka zo ta ina za ka fara? Na san ta inda zan fara. Kasancewar ma dai na kwana biyu a nan, amma har yanzu ban samu kundarin abin da na zo nema ba. A daidai nan na ganta fa. Ta kuma gashi mun zo ba mu ganta ba. Kaga Salim abin da nake so da kai shine. Sai hakuri ka manta da ita. Shin waya zaka bata maka kanka akan abin da baka tabbas? Ya zai ka ce ba na da tabbas? Bacin na ganta har mun yi magana da ita? To me ka sani akan ta? Tukunna dai ai sai mun hadu zan san wani abu akan ta. Gaskiya wannan shi yasa kalaman tumara tabbas. Na san ba lalle bane ka fahimce ni, amma yana da kyau a ce ka kana girmama yakini na. Ko ba gaskiya ba? Gaskiya da za ka gane tunani na, da za ka gane cewa so kiburu su kake yi. Ba komai. Ban taba tsammanin abotana da kai tana da rauni ba. Ba komai za ka iya tafiya ni ba zan ma hau motan ka ba. Zan koma gida sai me? Me kake son cewa kuwa? Me
yasa ba za ka karfafa mini guya akan abin da nake so ba? To shikenan abokina, kai hakuri. Shin yanzu ta ina kake so mu fara neman ta? Assalamu alaikum. Ah, wa alaikum assalam. Ina dai fata lafiya. To shikenan. Mana ga fuskanka ai wani yanayi. Wallahi wani dama wani tambaya nake so in miki. To Allah sa na san. Wato kullum idan na kwanta bacci ba abin da nake sai mafarki guda daya. Me hakan yake nufi? Ni da yanzu yi min bayani dalla-dalla sabon. Idan na kwanta bacci kullum sai dinga gani na a wata unguwa wanda ita ba masu unguwan masu kuɗi ba, ba kuma unguwan talakawa ba, kuma sai gani ni kadai nake ta yawo a cikin unguwan. Sai in ce bari in zo in same ki, in ko kin san menene? To zaka iya gane wata alama koda da guda ɗaya wanda zaka yi min bayani akan ta? Alama ba wata alama, ni dai ba wata alama da zan iya cewa yau ga ta a gurin. Idan ka sake irin wannan baccin kwance-kwanciya, idan wannan mafarkin ya ƙara zuwa maka, to ka yi ƙoƙari ka rike koda da alama guda ɗaya ne wanda za ka zo ka gaya mu. To wai to duk wannan abin da ne? Ba wannan abu bane Salim. Ina nufin kaga idan ka rike wannan alaman kai mafarkin ka zo ka gaya mu, ni kuma sai in samu in maka bayani akan wannan angon nan. Ko ba haka ba? Ba ina nufin wani abu ba. Tanji. Tanji. Ka tafi kenan? Kawata kenan, kin riga ana furtawa. Haka ne, gaskiya garin can ya yin sheki. Kin ga yadda kika yi kyau? Kin yi fresh ko kamar ba ita ba? Ke dai ki bari. Sai ka ce wata mai wanka da man shafawa. Ko dai ba ku rabo da so kana wallahi. Me kuka gani a nan wajajen? Ko da yake Hausawa dai sun ce ga dai wani abu akan matan zafi da ido. Gaskiya ne. Ga ku da idan kin ga da ta gani ko ba haka ba sai. Alaikum salam. Tun da na san ki, duniyata. Tunanin ki bai taɓa gushe mu. Sabon zance mai sanya jiki ya yura. Lamuran daga Allah ne. A duk lokacin da na saka ki a kwaya idona, bugun zuciyata ƙara ƙaruwa yake. Shin ko me ma'anar haka? Gaskiya ka rikita ne. A tunanina dai waɗannan kalaman ba da ni kake yi ba. Duk da cewa ke nake kallo a lokacin da nake wannan zance, ita zuciyar da magana ɗaya sunta da ta janyo ni zuwa nan, ta san da ita nake. A gaskiya waɗannan maganganun naka masu cike da azanci ba su yi haini kaɗai za su iya tantance mana. Naga ya kamata mu tashi mu wuce gida, domin a halin da ake ciki yanzu firici kawai nake son a gane tsotacce, ba wai kamar ni ba. Haka rafi ya tsara.